Mr. President, ka san halin da Zamfara wannan suke ciki kuwa? Suna nan da ransu da lafiyarsu. To ko jiya ma akwai garin da 'yan ta'adda suka shiga suka kashe mutane. Ya danganta a kansu. Rashin adalci ne. To wannan bana ma an yi. No. Me yasa kaga ya haka? Na yi magana sau uku akan wannan kuma ba ni ya karawa. Atiku Abubakar za ka iya gaya mana abin da ya hana yakin Zamfara ya kare? Akwai kasuwanci cikin harkan yakin din wajen su manyan sojojin da sauran. Baba ya haka ne maganan shi? Wataƙila. To baba sai ko abin shi ne mana taimaka musu da shi. Ba za ta yi ba a ba kowa. To amma me dalili? To ai dole ce. Buhari addini mu ma ya ce kai adalci in Allah ya baka shugabanci. Ok, kana nufin bai da adalci kenan? Ban gani ba. Kuma a dashe ne. Ranka da ne me yasa kake so ka zama shugaban kasa? Domin ina so ni a zuciya na ba abinda Najeriya ba ta yi mini ba. Don haka kuma ina da ƙarfi da zan yi wa Najeriya ko in taimakawa jama'an Najeriya zan yi yakacin kokari na. Za ka iya gaya min abu uku wanda ba sa tafiya daidai a Najeriya? Akwai abin da ke tafiya daidai ne a Najeriya sai ka bani ka faɗa mini. Za mu so ka tsaya mana takara a 2023. Shine fata na. Ba za ta yi ba. Sai mun ba ta wuta.